Daga sade wani gari ne dake Igabi local government a Kaduna Nigeria. An nada Alhaji Abdullahi Muhammad a matsayin garkuwar malaman barwan yamman zazzau. Taron nadin ya samu halartar mutane da dama. Ga yadda taron nadin ya kasance. Mana Abdullahi muna maka fardan alkhairi kuma muna roƙon Allah ya tsaya ka riko sannan wannan abu da aka baka ba an baka bai domin ka zauna kai a kan aluna kwanta domin duk inda ci gaba yake ba magare mu ba muna so a ko ina ne ci gaba yake muna so a kasance al'ummar da kasa suna alfahari da mun ji ta bakin Malam Lukman Sufi kamar haka alhamdulillahi muna yi wa mai girma sarkin mashi godiya da garkuwa da aka turo shi akan wannan nadi na sarauta Allah ya maida su gida lafiya kuma shi wanda aka nada Allah ya bashi iko rikewa Allah kuma ya taimake shi da jama'un da Allah ya daura masa nauyi akan sa Allah ya taimake shi Allah ya taimake shi Allah ya taya shi rikewa yan uwa ga wanda aka nada Alhaji Abdullahi Muhammad a matsayin garkuwar malaman barwan yamman zazzau sun yi mana karin bayani kamar haka alhamdulillahi alhamdulillahi yabanya Allah fishe ta fare yabanya Allah fishe ta fare mun yi munna Allah sa ya gama lahiya yayi mai anguwa ya fita lahiya ga wannan Allah ya kawo mu shi ma in Allah da zai fi sauka lahiya zai fita lahiya mun yi munna yabanya Allah fishe ta fare alhamdulillahi muna cike da farin ciki game da alkhairin da ya samu dan uwan mu abokin mu aminin mu Malam Abdullahi ya samu karuwan rawani na garkuwar malaman turakin barwan yamman zazzau alal hakika muna cike da farin ciki yau sakamakon cancantan shi da aka gani da muhimmancin shi da gudunmuwar da zai bada a wannan rawani aka bashi mun ji ta bakin wanda aka nada mai taro mai gayya ga abin da yake cewa to alhamdulillahi nayi ma Allah godiya nayi farin ciki ina kuma ƙara mika godiya ta ga subhanahu wata'ala yanda Allah ya kawo ni wannan rana wadda ban yi tsammanin zan ga haka a rayuwata ba tun mahaifana suna da rai suna man fatan alkhairi da niyyar cewa suna sa ran su gana kai ga wannan matsayi har Allah ya sa sun yi wafati sun bar duniya Allah bai nuna musu ba amma da yake dai cikin godiya Allah ya sa mun rabu da su lafiya to alhamdulillahi addu'a ta iyaye addu'a ce babba addu'a Allah kuma ya sa bayan rayuwar su Allah ya nuna man ya kuma nuna ma sauran ƴan uwansu da suka rage da sauran al'umma na duniya saboda haka nayi ma Allah godiya nayi ma masarautar zazzau godiya ubangiji Allah ya kara ma mai martaba sarkin zazzau lafiya Allah ya kara ma hakiman shi lafiya Allah ya kara daukaka masarautar zazzau alfarma annabi da alqur'ani Allah ya kara daukaka daraja ta malamai a duniya baki daya nayi ma Allah godiya a matsayina na garkuwan malaman barwan yamman zazzau to nagode ma Allah Suleiman M Kira Hijira TV daga Kaduna garin gwamnati